Musbahu, anya ku akwai mutane a gidan nan? Na baka ne, ka san wani yaren? Ban san shi ba. Kai ka san ni dan uwarka? Ke daga nan da Allah. What? Kamar ni? Za ka gane kuranka wallahi. Ni kamara? Za ka gane kuranka. Ni ne ubansa. Ni ya kamata in kula da al'amuransa. Me yasa kai hannun ku ce? Kai baka da aiki sai shiga abin da bai shafe ka ba. Kin san jaki? Kuma abin ya damu gwamnati sosai akan rashin kula da ilimin yara. Kurban Allah nan ya hana su karatu. Amma su iyayen kamar ba su damu. Ka fita ka bar mu gidan nan baka bar mu da ko sisi ba. Naman jikina kake so in yanka in ba yaran nan ko ko a'a so kake rika tura su makaranta. Lafiya? Me ya faru? Da mini gidan ta ji mutu ciwo. Ina da lafiya ina ilimi. To yanzu gashi ta kama hanya ta tafi daga ni har shi ba za mu iya faɗar inda take ba. Ya hana su zuwa makaranta wai sai dai su sana'a. Oh, ashe ƴan uwa ce. Ka besi shigo. Wannan ƴan birin din ba ta kai ma. Shit. Shitu, shut up. Ina bane. Ko da ba da niyyar aurenka a cikin zuciyata. Ka sa min niyyar aurenka a zuciya. Wai me yasa kike irin wannan abu sai ka ce wutar mara hankali? Ba ni da shi. Daga ina nake in ba gurin aiki ba? Aikin kamfani kake? Kai matan na akwai taurin kai. Dan kowa ya ji daɗin inuwar gemu bai kai ya bugu ba.